Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku. Har da wannan sabon bidiyon ne naku Hamza Salisu. A bidiyon mu ne na kawo mana wani babban application na editing wanda zai taimaka muku ku yi editing din bidiyon ku a cikin sauki ba tare da kun samu matsala ba. Kuma wannan application din ba shi da nauyi, duk kankanta computer ka, kuma har a iPhone ma zaka iya amfani da wannan application din a cikin sauki. Za a je muku link din wannan application din a ƙasa gurin description, sai ku je ku dauko shi domin ku yi amfani da shi ba tare da kun biya kuɗi ba, domin akwai wanda yake na free akwai kuma na biya. Da haka ku biyo ni cikin wannan bidiyon domin ku ga yadda wannan application din yake da kuma updating din sababbin abubuwa da suka yi mai a ciki. Da haka mu shiga cikin bidiyon. Yadda za ku dauko wannan application din kamar yadda na faɗa, zan ajiye muku link din sa a ƙasa kurin description. Zai kawo ku wannan fuska, bayan ya kawo ku wannan fuska kai za ku zo ku danna nan free downloading wanda misali zai dauko na kyauta. Zaka iya zuwa nan ka duba ka ga price din wannan application din, amma kana danna nan free downloading zai fara downloading a cikin computer ka ba tare da ka samu wata matsala ba. Kamar yadda kuke kallo gashi nan ya fara downloading, kai tsaye sai kai installing din shi a sauƙaƙe. Shi kuma link na biyu zai taimaka muku misali a ba ku damar yin ayyukan waɗanda suka biya kuɗi. Misali wanda ya biya kuɗi na application din, in kai sharing misali kai sharing a Facebook da misali WhatsApp ɗinka wannan application din, ko kuma nace wannan kamfanin na wannan application din zai baka damar kai amfani da wannan application din kamar ka biya kuɗi. Da haka kar ku bari a barku a baya, ku yi amfani da wannan application din, na tabbata da za ku ji daɗin amfani da shi. Okay yan uwa, kamar yadda kuke kallo bayan ka gama installing din wannan application din akan computer ka, zai kawo maka fuskar sa kamar haka. Kamar yadda kuke kallo nan anan zaka kawo misali zaka important din duka file ɗinka, misali bidiyoyinka ko hotuna da audio waɗanda za ka yi editing ɗinsu kai tsaye nan. Kamar yadda kuke kallo an yi bayanin wannan a baya, amma yanzu ina so na ɗan yi bayanin ne ga waɗanda misali ba su taɓa kallon wannan bidiyon ba, ko kuma waɗanda ba su san wannan application ɗin ba. Kai tsaye kamar yadda kuke kallo za ka iya yin important ɗin folder a nan, za kuma ka iya amfani da waya ka misali ka tura abin da yake waya ka cikin computer nan cikin wannan application ɗin ka aiki. Za kuma ka iya amfani da wifi domin misali, ko kuma na ce wireless, domin ka ɗau abin da kake so misali a cikin wayarka zuwa kwamfutar ka fara editing din shi anan. Kamar yadda kuke kallo yan uwa, waɗannan hanyoyin da hanya ce mai sauki. Misali yanzu ina so na ce zan yi importing folder anan, kai tsaye kawai zan danna, bayan na danna zai kawo ni inda nake so na dau abu. Kamar yadda kuke kallo zan zo na shiga duk inda nake so na dau wata folder. Kamar yadda kuke kallo sai ka dau duk folder da kake so anan, kai tsaye misali ka ce zaka dau wannan, ko kuma ka zabo dai wata anan. Kamar yadda kuke kallanta misali na ce na dau wannan folder za ta zo min, duk abin da suke cikin ta gashi nan yanzu ya zo min. Kai kuma misali in bidiyo ɗaya ne da kai tsaye zaka zo ka danna kamar haka. Kana dannawa sai ka zo ka sami inda bidiyoyinka suke misali haka. Misali sai na ce wannan bidiyon zan dauka, kai tsaye sai na taba shi kamar haka. Bayan na taba shi kawai sai na zo na ce open. Kamar yadda kuke kallo gashi yanzu fitan ya zo min anan, bidiyon ya zo min anan. Zan iya dauko wani misali ina son na dauko foto, ko kuma misali kamar yadda kuke kallo wannan foto ne zan iya kawo shi cikin nan. Zan iya dauko misali kiɗa kamar yadda kuke kallo haka music, zan iya kawo shi cikin wannan application din. Duk da akwai misali akwai music a cikin wannan application din waɗanda ba shi da copyright, zaka iya dora shi a cikin YouTube ba tare da ka samu matsala ba. Kamar yadda kuke kallo zaka iya dauko wannan misali kai dragging din shi kasa ya zo kan nan. Kamar yadda kuke kallo yanzu kamar haka ga wannan bidiyon mun kawo shi kan timeline din. Kamar yadda kuke kallo anan zaka gyara duk abin da kake so. Anan kuma misali zaka na ganin duk abin da yake misali wani abin da kake yi. Misali yanzu kamar yadda kuke kallo wannan bidiyon namu anan zan iya jawo wannan da ce ya fara da kanan. Kamar yadda kuke kallo yanzu, kamar yadda kuke kallo yanzu wannan bidiyo na ne misali nake bayani anan. Kai tsaye misali mutum zai iya jawo wannan abin, zai iya misali ya tsinka nan, ko kuma na ce ya cutting din nan, ya cutting din nan, ya hada can a cikin wannan application din. Misali yanzu kamar yadda kuke kallo gashi anan misali nan gurin copy, nan kuma gurin gogewa, nan gurin cutting. Misali anan kawai sai mu zo mu ce muna so mu yanke nan, mu ce wannan muna so mu goge shi, mu jawo da kanan. Kamar yadda kuke kallo in kana so ka yanke ka jawo haka. Kamar yadda kuke kallo sai na ce nan ina son na yanke shi, kai tsaye sai na zo na danna nan. Bayan na danna nan wannan ina son na goge shi, sai na zo na danna nan. Kamar yadda kuke kallo delete, ko kuma danna delete a computer ka kai tsaye za ka goge shi. Kamar yadda kuke kallo yanzu wannan zai kasance shine bidiyon da muke da shi a yanzu haka. Idan kana so ka gutsara shi kamar yadda muka bayani, zan zo misali na ce na danna nan kamar yadda kuke kallo split ko kuma alt s. Amma yanzu bidiyon da muka goge in muna so mu dawo da shi, za mu danna nan kamar yadda kuke kallo
gashi kamar yadda kuke kallo redo, ko kuma gashi nan undo kai zance, nan kuma ga redo kamar yadda kuke kallo. A sauƙaƙe za ku yi abubuwan nan a cikin wannan application din, ka raba duk inda kake so. Misali kamar yadda kuke na gani yanzu zaka iya raba nan, zaka iya hada shi anan, zaka iya dauko wani bidiyon misali a ce foton nan kana so zaka iya dora shi anan kamar yadda kuke kallo, kamar yadda dai ake kallon ko kuma kamar yadda kuke kowane editing a cikin kowane application. Amma wannan application din yana da matukar sauki, zai taimaka muku gurin yin editing din ku a sauƙaƙe ba tare da kun samu matsala. Misali kamar yadda kuke kallo yanzu haka ina editing din wannan bidiyon, kai tsaye sai naga ina so na yi zoom in. Ya zaka kai zoom in? Zaka zo ka danna nan kamar yadda kuke kallo, bayan ka danna nan sai misali ka jawo duk inda kake so, zaka iya jawowa ta nan misali ka ce kamar haka, kamar yadda kuke kallo. Yanzu in muka yi haka za ku ya zama kamar haka. Za kuma ka iya misali kamar yadda kuke kallo ka jawo ka dawo nan ka ja shi misali ka ce daga nan zaka ja shi daga nan ko daga nan ko daga nan, ka saita da yadda kake so, yadda zai fi burge ka. Kai tsaye zaka iya canzawa, ko kuma misali ka zo ka danna nan ka zabi din ratio din da kake so. Misali in na Facebook zaka yi, in misali na Instagram zaka yi bidiyo, in reels zaka yi, zaka iya zuwa duka zaba nan ba tare da ka samu matsala ba cikin wannan application din. Sai abu na gaba shine wannan speed din kamar yadda kuke kallo, shine wanda zai taimaka maka misali ka ƙara wa bidiyon ka sauri. Misali kamar yadda kuke kallo ga shaka bidiyo yana tafiya, misali yanzu haka in na ƙara mai sauri kamar yadda kuke kallo zai kasance kamar yadda kuke kallo bidiyon ya zama dan karami kamar yadda kuke kallo ya dan karami ne shi gashi bidiyon yana sauri. To haka a cikin application din nan zaka zo nan ka kara mai sauri ba tare da ka samu matsala ba. Misali in kaga saurin bai ma ba zaka dawo ka danna nan, kun ga yanzu ya dawo asalin yadda yake. Yanzu yan uwa kamar yadda kuke kallo misali bayan ka gama komai sai kuma kake ganin kamar bidiyon naka kala shi bata yi kyau ba, kana so ka dan canza mai kala, ka dan sa farfari, ka dan sa baki misali background din kana so ka canza shi. Kai tsayin kana so kai wannan zaka zo ka danna nan kamar yadda kuke kallo, bayan ka danna nan zaka zo misali ka canza duk kalar da kake so. Misali kamar haka ka canza brightness kamar yadda kuke kallo yanzu yayi duhu haka, zaka iya misali ka canza shi haka, ka jawo shi haka contrast misali haka. Gashi kamar yadda kuke kallo a nan zaka saita duk abin da kake so, yadda bidiyon naka zai kyau ya danganta da inda kake yin bidiyon. Kamar yadda kuke kallo ka zo ka saita nan duk abin da kake so misali kamar haka, ka saita shi dai ya kasance mai kyau. Nan kuma nan zai taimaka maka misali gurin ka ringa yin rotating, misali ka canza mai inda kake, misali ka canza shi daga can zuwa can. Za kuma ka iya amfani da nan kawai ka zo misali ka rubuta abin da kake so, misali ka ce kana so ya kasance 180 kamar yadda kuke kallo, kana dannawa zai danna kamar yadda kuke kallo yanzu ya juya shaka. Zaka iya zuwa nan ka canza komai abin da kake so a nan. Application din yana da wani amfani guda ɗaya wanda mutane ya kamata su san sa. Wannan ba wani amfani bane ya face misali canza sauti, canza murya. Daga murya ka canza misali ta robot, ta dan aljani, ta mace, ta kaza a cikin wannan application din ba tare da ka dau wannan sautin a yadda yake. Misali kai kana magana kamar yadda nake magana a yanzu haka, zan iya amfani da wannan application din domin na canza muryata. Kuma misali zan iya zuwa a cikin wannan application din domin misali na dau muryata tana yi kamar ta robot kamar yadda kuke kallo. Amma yanzu dai na tabbata da ina bayani kamar haka ba lallai ku fahimci abin da nake nufi ba. Kai tsaye misali za mu zo mu gwada ku ga yadda za ku yi. Kai tsaye misali za ka zo ku da nan right click ko kuma na ce left click, sai ku zo ku da nan kamar yadda kuke kallo. Bayan kun dana nan zai kawo muku audiyon wannan bidiyon kamar yadda kuke kallo yan uwa. Misali bayan ka raba bidiyon da kuma misali shi audiyon, kai tsaye misali za ka iya canza muryar shi. Amma yanzu kafin na canza za ku ji yadda sautin yake. Shine misali ya kasance mutum yana da fikira akan application din ko da wata rana. Yanzu kun ji ka haka dai sautin yake. To yanzu misali za mu canza misali murya. Yadda za ka yi ka canza murya, za ka zo ka danna shi, sai ka danna shi sau biyu kamar haka kamar yadda kuke kallo. To yanzu ga muryoyi nan da yawa sai wanda ka zaba za ta yi ma. Misali yanzu na zaɓi wannan murya kamar yadda kuke kallo, tsana kunna ku ji yanzu. Mutum yana da fikira akan application din ko da wata rana wani kun ji yadda muryar take. Yanzu misali tsana da wannan muryar ce akwai application din da yake kallo yake kallo. Yanzu kun ji wannan muryar, za ka ɗau wata misali za mu kunna wata ko kuma na danna wannan, na danna ta misali sai na ce ok kamar yadda kuke kallo, sai na zo na play za mu ji sautin ku ji. Yanzu sani ya ɗauko shi domin ya min wannan aikin. Da haka muke yawancin bayani akan application da yawa ta yadda wata rana wannan.
to aka cikin wannan application din zaka zaɓi misali duk sautin da kake so ka canza a sautinka. Kamar yadda kuke kallo yanzu wannan bidiyo ne muke da shi, sannan misali muka canza mai sauti. Zaka iya zuwa ka ɗau sautin misali yanzu ina ɗaukar sauti ina yin recording, amma misali zan iya canza muryata ta zama murya kamar ɗan aljani. Abinda zaka iya kasance misali kana da nan misali inda yake nan free, misali gurin audio ya kasance nan free, sai ka zo ka da nan kamar yadda kuke kallo. Bayan ka da nan misali anan sai ka zo misali da ka zaɓi duk abin da kake so. Yanzu misali na zo na ce nan voice canza, na zaɓi duk misali sautin da nake so, sai na zo na samu bidiyo haka misali na zaɓi wannan microphone kamar yadda kuke kallo. Zan iya kuma amfani da misali kamar wannan duk ɗaya ne misali sai na zaɓa, sai na zo na zaɓi duk sautin da nake so. A nan misali zan ringa faɗin duk abin da nake so, misali da ka danna kamar haka da zaka ina magana amma tsana kashe misali na tsaye da shi. Yanzu akwai wannan bidiyon kamar yadda kuke kallo, yanzu misali tsana dan goge shi kamar haka, wannan na bar shi a haka. To yanzu za ku ji sautin da na ɗauka da wannan muryar kamar yadda kuke kallo. To a haka a cikin sauki za ku ɗau duk sautin da kake so. Za mu iya zuwa mu samu canza kala kamar yadda kuke kallo. Yanzu kamar yadda kuke kallo yanzu na canza mai misali explosion kamar yadda kuke kallo. Yanzu zan iya canza wannan filter kamar yadda kuke kallo. Yanzu kun ga wannan yadda filter take, in ba ta yi mun ba sai na zo dina nan. Bayan na dana nan su ga filtoci nan da yawa, sai wanda suka yi ma za ka zaɓa za ka yi aiki da su. Nan kuma misali epic ne, misali in kana son bidiyon ka yana irin dan sliding kamar haka. Misali in ka raba bidiyon misali tsana da Ctrl Z, misali na dan raba bidiyon a haka, sai nake son wannan wanda zai kasance misali ya kasance haka da dan abin ado, sai na zo na zabe shi kamar haka. Bayan na zabe shi to kun ga yadda bidiyon na ya kasance. Sai element, anan element irin misali abubuwa ne waɗanda suka shafi irin abin liking, abin zuciya, abin love, abin haka abubuwa dai waɗanda zaka iya sawa a cikin bidiyon ka. Sai wannan transaction misali tsakanin wannan wanda na gutsura din da wannan kamar yadda kuke kallo, kamar yadda za ku gani ga transaction ya wuce, to shine amfanin wannan transaction din. Sai wannan abin da ya shafi misali irin rubutu ne haka, irin rubutu na ado, sai irin wanda kake so kamar yadda kuke kallo. Yanzu za ku ga yanzu haka wannan rubutun zai zo ya wuce kamar yadda kuke kallo. Ga misali rubutu nan iri-iri, sai wanda ka zaba ga misali ga na title, ga abubuwa nan da yawa dai, ga na subtitle ma, duk wanda kake so za ka yi amfani da shi. Sai abu na karshe ko kuma na kusa da karshe shine abin da ya shafi misali sauti, bidiyoyi, misali ga irin pop video, ga irin electronic haka, misali ga na daily, ga atmosphere, ga na animal, ga abubuwa da music. Sai wanda kake so ga total ɗinsu 213, sai wanda kake so za ka zo ka ɗauka, za ka yi downloading ɗin shi kamar haka. Misali kana dannawa haka zai fara downloading, to ban network kana fara downloading ɗin shi za ka gama za ka sashi a timeline ɗinka ba tare da ka samu matsala ba. Sai abu na kusan ƙarshe shine misali kamar yadda kuke kallon sa wannan fast video. Fast video ana amfani ne da shi domin misali ka yi bidiyo a cikin sauri, ko hotuna za ka sa, design ɗin za ka tsara ba tare da ka samu matsala ba. Bayan ka gama misali editing ɗinka a nan, misali wannan shine bidiyo na, ina so na yi saving ɗin shi, za ka zo ka da nan. Bayan ka da nan sai ka zo misali ka da nan save, ko kuma Ctrl S, ko kuma misali ka zo kai Ctrl save as kamar yadda kuke kallo. Sai mai Ctrl save misali sai na sa mai suna kamar haka, na sa mai GGD kamar haka, sai mu zo misali na sa haka. Yanzu haka na gama saving din wannan application din ko kuma na ce wannan bidiyon. Idan ina so na exporting din sa ko zan zo dina nan kamar yadda kuke kallo export, gashi nan zan iya zaba good, standard, best kamar haka, ga suna ga inda zai je. In kuma bai nan bai mun ba misali zan iya zuwa nan da zo na dana nan export kamar yadda kuke kallo export video, gashi nan yadda nake so. Gashi misali in a device nake so, in a YouTube ma nake so na dora shi, zan iya sa bayanan channel ɗita ga abubuwa nan anan kamar yadda kuke kallo. Ko suka zo ka da nan export, shikenan zai fara export ba tare da ka samu matsala ba a cikin wannan application din. Okay, uwa kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai da saya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar like domin hakan yana ba mu karfin gwiwa na ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu amfani. Da wannan nake cewa na assalamu alaikum.